Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan makarantar ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa a yau insha Allah za mu ci gaba da bayani ko bidiyo kan maka abin da ya shafi hukuncen tsarki da alwala da ma ainihin sauransu. ‘Yan uwa idan kana bibiyan tashar mu ta YouTube, idan wani shine farkon ziyartar ka wannan tashar ta mai albarka, ka yi kokari ka tana mana subscribe da rana alamar kararrawa ta ne bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun dora ainihin zai same ka. Yan uwa a baya bidiyon mu mun bayar akan alwala da kuma sharuɗa guda 10 na ingancin alwala, wanda sai wannan sharuɗa su inganta alwala take zama ingantacciya. Yau insha Allah za mu yi bayani akan farillan alwala guda 6. Farillan alwala guda 6. Wallahi yan uwa daga cikin mutane muna alwala da zaka tambaye shi zana mun farillan alwala guda 6, wallahi zai kasa zana maka su. Wallahi wani uku ba ka tare masallacin ungu ka gwada ka gani. Ta yan uwa miye matsala shine muna yin ta ne kawai kamar yadda muga muna ana yi. Mun san ana wanke hannu, mun san ana kuskure baki, kawai mutum ya taso ana yi kawai haka nake. Galiban kasar ma Hausa haka ne. Ba za ka je gaban malam ba a karanta da ka sa qawaidi ka sabke, ka sa ashmawi ka sabke, a kawai mun gane. To yan uwa ibada he da ilimi. Duk mutumin da yake ibada ba da ilimi to tamkar wato ainihin me yake da suna a ainihin hakika wannan yana da hadari kwarai gaske. Ibada ba ilimi to hakika jahilci ne, shi kuma jahilci duhu ne, duhu kuma bata ne. An gane ko ɗan Allah sa mu gane. Ɗan waya zamu bani akan farlan arwala. Menene farlan arwala? Sune wanda sune gimshikan alwala, wanda aka samu matsala ɗaya daga cikin su alwala ma na da matsala. An gane ko? To ɗan wa zo ka biyo mu insha Allah ka ji wannan farlan guda 6 na arwala. Ɗan wa Allah subhanahu wataala ya ga mana farlan arwala guda 7 ko zuwa 6 ko zuwa 5 a cikin alqur'ani mai girma. A suratul ma'ida aya ainihin ta 6 inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, har zuwa karshen aya ta 6 a cikin suratul ma'ida. Anan ne malamai suka tsunto mana warla arwala guda nawa: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Sauran kuma aka same su a hadisai da wato ainihin sauransu. Ɗan wa farlan arwalan su ne kamar haka. Abu na farko daga cikin farlan arwala guda 6 shine an-niyya. Niyya yan wa za ku ga muna yawan faɗa niyya. To ai sai da niyyan nan ibada take zama karbabbiya. Ibada ba ta zama karbabbiya sai da niyya. An gane ko? To wannan niyya shine ke ma'ana shine wani guide, shine direban ibada. An gane ko? Da haka niyya daga cikin farlan arwala guda 6. Dole zaman to ka fara arwala da niyya ne. Wani niyya kuma yan wa ina ake ɗaukar niyyar alwala? Majoritin malamai sun ce ana fara ɗaukar niyyar alwala lokacin da aka zo wanke fuska. Dalilin shine Allah ke cewa faksilu wujuhakum. Nan malamai suka istinbatin cewa idan ka zo wajen wanke fuska sai anan ake so ka kudurta niyyar alwala. Wasu kuma suna ga tun farko ma. Don haka duk wanda kai yayi, don haka yan wa ana kudurta niyya dai ya zama to ka gane cewa ita niyyar nan wajibi ce. Ba za ka yi tuwalet ɗinka ba, ba ya kai kawai tun da tuwalet ce nayi kuma kusan da ita da alwala ma iri ɗaya ne, kawai bari ta yi sallah, wallahi in ka sallah ba ta yi ba. Shi da gaskiyar magana. Abu na biyu gaslul wajh, wanke fuska. Wanke fuska shi ma ɗaya ga cikin rukunnan arwala ne guda 6, mana farilla arwala guda 6. Saboda Allah ce waksilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. To wanke fuskan nan to yana ɗaya daga cikin rukunnan arwala guda 6, ko mu ce farilla arwala guda 6. Shi wanke fuska daga ina ke? Dole cewa ba mu yi wanke fuska ba. Za ga mutum ya wanke fuska wai daga nan zuwa nan kawai shikenan. Shi kuma wanke fuska wannan muqaddamar ra'as zuwa nan. An gane ko? Nan fuska ce. Da haka abin da ya daga goshinka zuwa nan haka sunan shi fuska, wanda in mun zo yin arla aikace za ku ga yadda zamu yi insha Allah. Yan wa farali na uku ga cikin farla arla guda 6 shine gaslul yadaini, zuwa anan, shine wanke hannu zuwa nan. Shi wanke hannu yan wa yare ake wanke hannu ba mu iya ba wallahi galiban. Sai ga mutum ya wanke hannu daga nan zuwa nan, wannan ba daidai bane. Wanke na fara tun daga nan zuwa nan, kuma an so ka dan hawo nan kaɗan. An gane ko? Galibin sahabbai da hadisi sun rawato ana hawa nan kaɗan, saboda ya zama in ka tsaya bakin nan maybe ruwan nan bai ida samu ba, amma in ka dan hayo haka shikenan baka shakkan luma. Da haka wanke hannun nan daga nan zuwa nan, hannu na wara ne daga nan, ba daga nan ba, daga nan zuwa nan, shi da ake cewa mana shine mana gasule dai ne, wanke hannu zuwa ainihin guyar hannu. An gane ko? Zuwa nan, wannan farilla ne. Farilla na ku shine masu ras, shafar kai. Shafar kai shi ma farilla ga cikin farilla arwala guda nawa? Guda 6. Shi kuma shafar kai na fara bin muqaddamin rasi ila qafahu. Haka malami wani yayi fada. Zaka fara daga nan goshi
ka shafa haka zuwa ƙiya, kuma shafar kana haɗa yatsun ne haka ƴan uwa haka, sai in haka sai in shafa sai in mayar, shine shafar kai ƴan uwa an gane ko. Sannan farali na gaba shine a gaslul qadamaini ko rijlaini ila alka'bayn, shine wanke kafafuwa zuwa idan sahu. Idan sahun nan shine wato wannan dan kowa sai idan sahu to zuwa nan ake wankewa, shi ma so ka dan hau kaɗan saboda kada ka bar lumaya, shi ma wannan wajibin da Allah ce wai wa arjulakum ila alka'bayn, kaga shi ma rukuni ne, ma'ana shi ma farilla ne. Sannan malamai su ƙara cewa na ƙarshe shine tartibu arkanul wudu, shine jeran rukunnan alwala, dole ka jeranta su tunda yanda Allah da ya kawo aya faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wa masahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, Allah ya jero su daki ku wanke huska, ku wanke hannu, ku wanke ku shafa kai, ku wanke kafa. To haka kai ma rukuni daga cikin rukunin alwala shine ka jeranta, kada ka fara shafar kai sai ka dawo ka wanke nan, sai ka wanke kafa daya, ka dawo ka wanke huska, wannan ba daidai bane, dole ka jeranta daga wanke huska sai shafar kai sai wanke hannu sai wanke kafa, daga wanke hannu sai wanke huska sai wanke hannu nan, sai wanke fuska sai shafar kai sai kafa, haka kamata ka jeranta su, niyya wanke huska wanke hannu shafar kai wanke kafa, haka ake so ka jeranta. Wannan jeranta ma wajibi ne, bai ba ka ware daga baya ka ce bari in tariya baya annariyar bai, dole ka yi ta a jerance ka jeranta rukunin wannan. To tartibu bin arkanul wudu wajib wa fardun wa rukunun, farilla ne dole ka yi shi, idan baka jeranta ba arwallaka bata yi ba, baka jeranta ba farillan nan ba guda 6 arwallaka bata yi ba. Na farko muka ce wato ainihin niyya, na biyu muka ce ainihin wanke fuska, na uku muka ce wato wanke hannu zuwa nan, na hudu muka ce shafar kai, na biyar muka ce wanke kafa zuwa idan sahu, na shida muka ce jeranta su. Wannan su ne farilla ainihin alwala guda ainihin nawa guda 6. Insha Allah a bidiyon mu na gaba ƴan uwa za mu bayar akan sunnonin alwala, za mu bi su daki na ƴan uwa domin mu karance su, in yaso sai mu zo mu yi pratik mu haska muku ta yadda kowa yanda zai ga yanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya alwala a ainihin a zamanin sa, kuma ake alwala har a yanzu har kuma ta da kiyama, ita alwala ta gaskiya insha Allah. Da haka dan wannan bidiyo wallahi wani nan bai san wannan rukunin ba, da ka yi kokari ka yada mishi, dan tura mishi mai ganin da za a ja maka ba komi, sadaka ta kai jariya zaka samu lada. Da haka wannan kwadatar mu da yada bidiyuka na alheri, ƴan sharri da ƴan tsiya kowa na yada nashi, amma mu kuma daga mun gane ka bar iyakai, wannan ba daidai bane, ka yada shi wani amfana ka samu lada. Allah datar da mu, Allah ba mu ikhlasi a cikin ayyukan mu gaba ɗaya insha Allah. Kai mana lakin kuma dan wa, domin lakin din ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da inganta muku bidiyo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.